Barka da zuwa Arewa Top 24. Ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zaran mun daura. Kai bidiyo ya shiga. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Dalla mazani da zan yi hoto. Ya je ya shiga bidiyo. Jamila na Gudu kowa ya san cewa fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood. Idan wannan ne zuwanka na farko a wannan tashar tamu mai albarka, ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Alhamdulillah, Jamila na Gudu ta ziyarci ƙasar Saudiya da ita da ɗanta da mamanta. To, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya karɓi ibadansu kuma Allah ya dawo da su lafiya. Amin, mun gode. Kai bidiyo ya shiga. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Dalla mazani da zan yi hoto. Ya je ya shiga bidiyo. Ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zaran mun daura.